A kwanakin baya ne muka yi posting ɗin cewa Ali Nuhu ya ɗauki nauyin abin da za a kashe a asibiti game da lafiyar Adam A. Zango. Amma mutane da yawa ba su yadda ba, domin mu tabbatar muku da cewa abin da muke kawo muku gaskiya ne. Ku kalli wannan bidiyo daga farko har ƙarshe. A mutanen da suka so gaishe da Adam A. Zango akwai shahararrun mawaƙa da kuma 'yan fina-finai irin su Lilin Baba, irin su G Fresh da uwa uba shi kansa Ali Nuhu. Ali Nuhu ya yi tattaki tun daga garin Abuja domin duba ɗan uwansa kuma abokin sana'arsa kuma ƙaninsa Adam A. Zango domin ya tabbatar da lafiyarsa. Kuma alhamdulillahi Adam A. Zango yana ta samun lafiya mai ɗorewa. Saboda addu'o'in mutane da fatan alheri da ake wa Adam A. Zango. Alhamdulillahi Adam A. Zango babu abin da baya iya yi, yana iya sallah, yana iya cin abinci, yana gane mutane. A inda mutane suke ta tururuwar zuwa duba Adam A. Zango, gabas da kudu da arewa. Amma abin mamakin da zai baku mamaki a wannan bidiyo shine yadda Adam A. Zango da Ali Nuhu suke yin raha da ban dariya, suke murmushi cikin farin ciki. Yana nuna cewa babu abin da yake tsakaninsu, ko da akwai abin da yake tsakaninsu yanzu dai abu ya wuce, an yafe wa juna. Shi daman rayuwar duniya zo mu zauna ka zo mu saɓa ne. Kowane mutum tare yake bai cika 10 ba. In dai ka zauna da mutum sai ya ɓata ma ko ka ɓata masa. Amma abin da ake so ka yi nadama ka yafe wa mutum ko kuma shi ya yi nadama ya yafe maka. Yanzu mutane za su daina kokonto akan abin da muke faɗa. Allah ya sa mu dace.